kaura zon bata canza zani ba sahabiya uta huka rike mu baba ka je sanatan ma Abuja dan wancan ba za ya iya ba dan wancan ba za ya iya ba assalamu alaikum mai sauraro zaka sauraro waka da aka shirya ga distinguished senator Alhaji Sahabiya dan madamin kaura kuma dan takarar senator a kaura zon a karkashin jam'iyyar PDP Zamfara state wacce ni Alhaji Abu za su yi shinkafi na wallafa dan tuntuba ku karin bayani a samin ta lambar waya 070 6911 9519 a shawaka lafiya.